idan kana hannu shi zai bilin yau sauƙin bar maganganu ki zo gida mai dai sosai min lahani da wasaya bana ji ban gani wa zai kula da ni wannan al'ajabi na so ne da kuna aiki na kiran ki ya tura shi can kina ban akan kina san jin da ba ki so da sirri zai gani idan chakwai masa za a yi girge wacce nake so da kauna ya za a yi kalamai da sun kaɗa fahimci da sanar da hanya kalamai da sun kaɗa ta fahimci da sanar da hanya na so ta so ne babu karya ni ba ni samariya ba da kwalliya ba kuma ba da mutuncin kina ban akan kina san jin da ba ki so cikin da shi na hannu da sai zai gani kasan mu ba gani kasan ya hada musu shi zai gani yau sai kin da maganganu ki zo ki da kwai so sai billahi za a yi girge wacce nake so da kauna Sallah.